duk wanda zai tuna mutuwa da tuna abin da mutuwar take zuwa da shi bayanta, yana mata tunani matukar yin tunani, to zai yi kansa hisabi wajen aikata aiki nagari, kuma zai rage dogon buri. Na rantse da Allah yayi kusa, gab da mu yake kusa. Allah zai rasar da mu a wannan duniya. Za a neme mu wata rana a rasa. Babu wani rayayye daga cikin mu face sai ya mutu. Babu wani daga cikin ku mai mulki ne ko mai kuɗi ne ko mai ilimi ne sai an neme shi an rasa. Wannan ƙasa din za ta gushe babu ita, kamar yadda muke takawa muke gushewa daga wasu gurare zuwa wasu gurare, haka ita kanta ƙasar wata rana za ta gushe. Mun ci abinci a bayanta kuma mun haɗa nama, babu shakka naman mu shine zai zamanto jinin da za ta sha ita kuma ƙasa bayan mutuwar mu. Muna tafiya a bayanta a cikinta da takama, za ta cinye jikinmu kamar yadda muka ci 'ya'yan itatuwa a bayanta. Sa'an nan kuma za mu kasance kamar yadda Allah ya faɗa, yana cewa idan muka busa ƙaho a lokacin